shi kuma sannan wato daina sallah waɗanda suke jinginuwa zuwa ga wata ɗariƙa suna daina sallah. Misali in za mu kwatanta mu a ɗariƙar mu ta Tijjaniya ba a ba da ɗariƙar Tijjaniya ga duk mutumin da ba musulmi ba. Dalilin da zai sa ka shiga ɗariƙar Tijjaniya in ka zama musulmi, shi kuma wanda baya sallah to ba musulmi bane. Yauwa ita kuma faida ba wanda zai ce shi ɗan faida ne amma ba ɗan ɗariƙa ba. Ita kuma ɗariƙar Tijjaniya wato a cikin ɗariƙar Tijjaniya ne ake samun faida. Babu wanda zai zama ɗan faida face sai ya zama ɗan ɗariƙar Tijjaniya. Ba wanda zai zama ɗan ɗariƙar Tijjaniya face sai ya zama musulmi. Ba wanda zai zama musulmi face sai yana sallah. To idan mutum baya sallah kuma ya yake kuma baya sallah bale ya zama ɗan ɗariƙa, baya sallah baya ɗariƙa bai zama baya sallah bai zama ɗan ɗariƙa ba. Bai zama ɗan ɗariƙa ba baya sallah ba zai zama ɗan faida ba. Saboda haka wanda duk ya fake da wannan abun akan haka ba yana yi ne akan hijabi kuma zandiƙanci ne. Zandiƙanci ne. Babu wani matsayi da ake takawa a ce an daina sallah ko ma wani takalifi ma. Duk wani abin da aka ce tilas a yi babu wani abu wanda za a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gashi wannan sallar nafila ce fa har kafafun nasu su kumbura. Jiya mun karanta ya ayyuhal muddathir قم فأنذر يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا ومن الليل فتهجد به نافلة لك أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا هكذا الله سبحانه وتعالى يجاوب عن محمد صلى الله عليه وسلم tsayuwar daren baki dai haka yake yi. Ba Huzaifa ibn Liman yake ce mana yana ruwaya mana hadisi bai ce ni da rannan da gigi na yasa ni na zo na tarar da manzon Allah yana sallar dare na bishi kawai in ga maka ashe karatu ake yi ba kakkautawa. Ya ake yi ayo Fatiha yayi na bishi ina ta jin dadin karatu mala aka bude suratul Baqara zai tsaya a aya 10 ya wuce in yaje 50 ya wuce in yaje 100 ya wuce in yaje 150 ya wuce yaje 200 ya haura ya ita 285 ce fa wajen 300 ce ita fa kuma ita ma ba gajejjeru har da ayar da ta fi kowace aya tsayi tana cikin ta haka take fa aka yi ta karatu yace ina tunanin zan ji ya tsaya yana gamawa ya haura ya tafi Ali Imrana ya ci gaba da yi yana ta a riwayar hadisin sai ce kuma yana gamawa sai ya shiga Ma'ida a siyakin wannan abu kaga misali ake farawa kafin Ma'ida amma ya shiga Ma'ida ya haura ya shiga ya ciki ya gama ya shiga misali wajen aya wajen 1000 ce nan wajen ayoyi wajen 1000 ne aka yi a haka to amma menene abinda ake magana a kansa a ciki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan tsayuwar dare ba na farillar ba sai aka samu wani ya ce wai shi yana da'awa shi arifi ne ya san Allah amma ga shi ya daina sallar farillar ba shi wannan fa sallar nafila da yake yi shugaban arifat kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kenan kuma sanan wanda kake duk wanda za ku jingina kanku da shi ba je yana yin irin wannan abu kaga wannan dai maganar fasarar Shaykhul Islam ne Sheikh Ibrahim Niyas a cikin firiyat tafsir fasarar tafsirin alqur'anin da yayi wanda aka dauka daga kasar aka mai da shi rubutu aka wannan akai da yazo nan gurin abin da yace kenan ya kuma ce fa minhu atani al-ilmu wal faid wal huda wa qad fuqtu fil irfani man kana ya'rifu yace duk wani masanin Allah na fi shi sanin Allah in dai a cikin ku ne waɗannan fararen hula to ba wanda ya kai ni sanin Allah haka yace kuma har yanzu ba wanda yace masa ina shehu ni wane ya fika in kuma akwai wanda ya fi shi ya faɗa amma kaga abin da yace